Baby, haka wani irin wannan a rara haka ai sai idan ke faɗo me aka miki ni din abin da aka miki faɗa mun zan iya miki koma me kike so saboda ki murmushi kin san murmushin ki murmushi na ne ka yadda duk abin da nace ka mun zaka mun to kukan kare nake so ka mun kame kare kin gana miki kama da dabba ne da zaki ce miki kukan kare saboda kin rena mun waya to shikenan a bakin soyayyanka in kaga ba zaka iya ba ka ƙara gaba a baby kinga amma ke ma kinsan baki makanki adalci ba sai kice miji kukan kare kare fa ba musulmi bane fa ina ma laifin kice miji kukan rago tunda shine musulmin dabba to zan haka ake kukan kare a shiga huku lalace.